uwa kada ka manta da na subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kowa da zafin su. Kada a barka a baya. Assalamu alaikum al'umma na Nijar masoya kokowa a ƙarƙashin jagorancin ministan na wasanni Adamu Saiku Doro, wanda yake zamani ne kokowa ta bunƙasa nan cikin Nijar da haɗin kan Farjidan Ufana Musa, wanda yake ya kama ma wannan ministry bisa ga wasanni na Nijar da shi ne Ufana Musa zamani abokin tafiya Ufana ɗan Musa da haɗin kan mataimaka na kamar su Alhaji Ali ɗan Malam, waɗanda suke suna kwatanta mai hanya ga inda za a bi. Shi ne kasan na gaba bai gani na baya ga nuna hanya. Shi ne da tarozere wanda yake a aje dala yau a aje ta gobe, wadda an ka bashi ita haka aka iske ta. Shi ne Maniya ɗan Musa, shi ne tarozere ma'ajin kuɗi. To a cikin wannan lokaci na shi Maniya ɗan Musa ya ce da yaro da babba gaba ɗayansu kuɗin shiga na wannan fili na wannan kokowa da za a yi, ba za a taɓa cewa da yaro da babba an raba musu kuɗi ba. Dukansu kowane dalilin wannan haɗaɗɗar kokowa da aka haɗa cikin Nijar wadda ba a taɓa irin ta ba, ya ce da yaro da babba duka kuɗinsu guda ne, jika guda ne kacal. Wanda duk ya san ba da jika kan ma ya zo jikin wannan ƙofa ta wannan hili da za a wannan babbar kokowa da za a yi ranar 3 da 4 da 5 ga wannan wata mai shirin kamawa. Saboda haka ran juma'a ne da za a fara wannan kokowa. Kenan in kunne sun jiya jiki ya tsira a cikin wannan kuɗi na shiga wannan fili, jika guda ne kacal. To shi ne ya ce wasar kokowa ta gargajiya ba a taɓa shirya kokowa kamar ta ba a cikin Nijar. Mazaje kamar haka aka haɗa su a can birnin Agadas. An biɗo don ƙaro gabanka da ƙarhi, shi ne Salai ɗan Dauda. Sa'an nan da mataimaki ne Naziru Mamar, shi ke dafa Salai Dauda a can birnin Agadas. A can daga nan sai birnin Difa za a iske kunama mai ramar gayya, shi ne Mansur ɗan Isa, Mansur Isa, wanda ba tsoron yaro bale babba, da mataimaki na Nazifi Ibrahim, wanda an riƙe da kofi wanda aka shirya na bayan kokowar takobi a can birnin Doso. To shi da shi cikin wannan tafiya, shi ma za'an nan daga nan sai birnin Doso, inda za a iske sarkin sarakuna wanda ya yi tsayin gwaman jaki bakin rame yana jira abin daga shiga da mai hitowa, shine Isaka da babban mataimaki ne wanda yake bako ba a sa halinka ba, shine Lawali ɗan Tambai, shi zai dafa ma Isaka. Daga nan sai birnin Maradi za a iske amali guda biyu can sun tarsashe cine suna jiran mai biyowa, shine Dala Abani da shi da dogo mai dogon zamani, shine Aibo Hassan. Daga nan sai birnin Tawa za a iske yaro mai zamani abokin tahiya, shine Zakiru Zakari, da babban bako wanda ba a sa halinka ba, shine Nura Hassan. Sa'an nan daga nan sai birnin Tilaberi, inda za a iske Haliru Ali, yaro mai zamani, shine aka ce masarɗe mai shiga jiki, Haliru Ali da Anas Ahmadu. Sa'an nan sai birnin Yamai za a iske wani tsohon sarki yana nan mai zamani, shine wanda ya san kokowa gajeru da ta dogage, shine aka ce ma dillalin wada, shi ya san kuɗin jariri, shine Yakuba Adamu, shi na an maiki mai shekara 100 babu. Sa'an nan da shi da Aminu Ibrahim za su wakilci wannan kokowa
daga nan sai mu koma birnin Zandar inda za a iske wani maiki can mai shekara 100 babu wanda ya buwa 'yan zamani shine Lawali Dan Tela da gajeren ramen Shabika Murtala Abdu su za a iske a cikin wannan karo wanda Zandar ta aiko. To dalilin haka aka ce a gaya muku masu shiga hili duk wanda ya tsaya yi manke karhe 3 ran nan ina ganin zai rasa wurin zama a can babban hilin nan na wadata shine babban hili wanda ake kokowa gargajiya a ciki ne. Saboda haka in kunne sun jiya jiki ya tsira 'yan kallo sai in kun zo. Salamu alaikum.